To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda sanarwa ta gabata a yammacin wannan rana ta Lahadi, bayan la'asar misalin karfe 4:30, aka sanar da rasuwar shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda yake jinya a wani asibiti a birnin London, wanda Allah ya masa rasuwa da misalin karfe 4 na wannan rana. Kuma tuni shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi magana da mai ɗakin shi marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Hajiya Aisha Muhammadu Buhari, ya isar mata da gaisuwar gwamnati da jama'ar Najeriya. Sannan kuma ya ba da umarni cewa mataimakin shugaban ƙasa, Sanata Kashim Shettima, ya yi maza ya tafi birnin London domin wato shirye-shiryen dawo da gawar marigayi ɗin zuwa Najeriya domin yi mata wato sutura kamar yadda addinin musulunci ya tsara. Wato kamar yadda aka sani, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu mutane ne da suke da alaƙa ta ƙud da ƙud ta siyasa da kuma ta zamantakewa. Kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tun a cikin wato a ƙarshen satin da ya gabata ma ya aika mataimakin shugaban ƙasa ɗin domin ya je ya duba jikin marigayin a lokacin da yake zaman jinya a wannan asibiti. Kuma shugaban ƙasa ya yi matuƙar kaɗuwa, ya wato nuna alhininsa da wannan babban rashi, wanda rashi ne ga ƙasa gaba ɗaya. Domin shugaban ƙasa Buhari, kafin wannan lokaci ma da ya shekara 8 a matsayin shugaban ƙasa na mulkin dimokuraɗiyya, ya yi shugaban ƙasa na mulkin soja a baya, wanda kusan in an haɗa za a iya cewa kusan shekara 10 yana mulkar Najeriya a matsayin mulkin soja da kuma farar hula. Kuma ba za a taɓa mantawa da wato sadaukarwarsa da kuma jajircewarsa wajen ganin an samu haɗin kan ƙasa da ci gaba da kuma wato kyautatawa zamantakewa da kuma rayuwar 'yan Najeriya. Shugaban ƙasa yana miƙa ta'aziyya ga dukkanin iyalai da magoya bayan shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bisa wannan rashi.